Rufaidah yogurt madara ce mai ƙara lafiya a cikin jiki. Rufaidah yogurt madara ce mai daɗin gaske. Muna da fresh milk, da sugar milk, da ice cream, da har da biredi. Branch mu yana nan ko'ina a Najeriya. Ka tabbatar da ka mallaki naka na Rufaidah yogurt abin alfaharin al'umma, abin jin daɗin rayuwa, abin more rayuwa. Ka tabbatar kana haɗaka tare da iyalinka wurin shan Rufaidah yogurt. Rufaidah yogurt tana ƙara kaifin basira akan yara ƙanana. Rufaidah yogurt madara ce wadda aka tantance lafiyarta. Ka tabbatar da cewa ka mallaki naka Rufaidah yogurt. Ba sai ka sha wahala ba wurin yawon neman Rufaidah yogurt. Muna da branch mu a ko'ina a faɗin Najeriya. Lallai Rufaidah yogurt madara ce wadda aka tantance lafiyarta. Hukumar NAFDAC da kanta sun dangwala ma kamfanin Rufaidah yogurt. Lallai Rufaidah yogurt yana nan a ko'ina a Najeriya. Ku dai ku tabbatar da ku da iyalanku kun samu farin ciki ta hanyar Rufaidah yogurt. Rufaidah yogurt madara ce wadda hukumar lahiya ta tantance da ita. Muna da branch a ko'ina, kuma kana iya kiran lambar wayar mu, za mu iya kai ma ita a ko'ina. Masu tsayen ɗaiɗai kuma suna iya iske mu a kowane irin branch da ke cikin Najeriya. A ko'ina akwai Rufaidah yogurt. Rufaidah yogurt ita kaɗai ce madara tilo wadda babu kamar ta a wannan ƙasa tamu. Kai dai ka tabbatar da cewa ka mallaki taka Rufaidah yogurt da kai da iyalinka. Rufaidah yogurt tana maganin abubuwa da yawa a cikin jiki. Ƙarfin jiki, ƙara kuzari, nauyin jiki da sauran abubuwa da daban. Da kuma ƙara lafiya a jikin yara ƙanana. Ka tabbatar da cewa ka mallaki Rufaidah yogurt tare da iyalinka. Rufaidah yogurt yanzu haka muna da branch mu a ko'ina, kuma muna da ta hanyar email ɗinmu idan kana buƙata, kuma muna da ta lambobin waya. Za mu iya kai muku a duk inda kuke so. Rufaidah yogurt madara ce tilo wadda babu kamar ta a faɗin Najeriya. Ku dai ku tabbatar da cewa kun mallaki taku Rufaidah yogurt. Rufaidah yogurt farin cikin iyalina, farin cikin al'umma, kuma farin cikin 'yan Najeriya. Ku tabbatar da cewa kun mallaki taku Rufaidah yogurt. Rufaidah yogurt yanzu haka muna da wurare a sassa cikin Najeriya, wurare daban-daban. A duk inda ka zaga, a duk inda ka shiga, ba za ka rasa haɗuwa da branch ɗinmu ba. Muna godiya da mallakar Rufaidah yogurt.